Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a yau. Kotu ta ba da belin DPC Abba Kyari watan sarkin yakin Najeriya. Tun jiya nake ganin masoya wannan sarkin yakin suna ta yada wannan foton tare da bayanin cewa kotu ta ba da belin sarkin yakin Najeriya watan DPC Abba Kyari. A gaskiyar lamari wannan duk zo kama jita ne. Wannan hoto an ɗauke shi ne tun da daɗewa. Ɗaya ne daga cikin lauyan DPC Abba Kyari ya ɗauki wannan hoton a lokacin da ya kai masa rahoton masoyansa da ke masa addu'a da fatan alkhairi. Wannan hoton da ana yawo da shi ana nuna cewa kotu ta ba da belin DPC Abba Kyari. Wannan gaskiyar magana ba gaskiya ba ne. Abin da ya tabbata shine har yanzu dai kotu bata ba da belin DPC Abba Kyari ba. Sai dai fatan nasara da fatan alkhairi ga wannan. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Dan na subscribe da alama ƙararrawa domin sake kasancewa da mu a shiri na gaba. Mun gode.